da shi aka yi waƙar ba yau. Amma saboda a faɗar ku an taɓa Fantami, yau kun fito kuna cewa wai an taɓa malamin addini, ashe munafukai ne ku. Da abin da mutum zai in ya daga kafa wallahi ni ban yafe masa ba. Amma mutum ya sani, na rantse da Allah, duk wanda ya kafe ni ya faɗa min maganar banza, na rantse da Allah daidai nake da shi kuma zan kafe shi in gaya masa wata tafita. Dangane da maganganun da na faɗa kan waƙar da Dauda Kahutu Rara yayi, wace waɗansu suka ce kamar yanda naga ana faɗa suka ce yayi ta ne ga Malam Isa Aliyu Fantami, kamar yanda na yi bayani a magana ta farko. Lallai ina tabbatar muku da cewa har yanzu ina nan akan bakana, kalamai na ko ɗaya ban janye ba. Sannan ga buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga duk wanda yake ganin cewa ya shirya zai kafe ni ya zagen, ko ya zage ni ta duk inda yake ganin zai zage ni. Duk wanda ya san ya kafe ni ya zage ni, to lallai ya sani akwai ka'ida ta famanni ita da alaikum fa'atadu alaihi bi mithli ma atada alaikum wattaqullaha wa alamu anna allaha ma'al muttaqin. Akwai ka'ida ta wa in uttum udna. Na rantse da Allah duk girman mutum in ya kafe ne ya zage ni, na rantse da Allah in daga ya kamata rama sai na zagar. Haka kowa ya kai a social media in kana jin da rashin kunya, idan ka kafe ni ka zage ni ko ka gaya min wata maganar banza, dan kana ji da wani ustazancin ka kowa ya kai, wallahi ka kafe ni kai maganar banza, in ka kai kimar da zan kafe ka wallahi sai na yi wasan kura da kai. Ra'ayina na faɗa kuma ina nan akan bakana, ba magana guda ɗaya da na janye. Na farko, shi wannan Rara ɗin da ake magana, dukkanin waɗanda ya zaga tun daga waɗanda ya fara zagi har zuwa yau, babu wani mutum ɗaya da bai ba da gudunmawa wajen Rara ya kai wannan matsayin da ya kai ba. In ba kun raina mutane hankali ba, kwanan nan kamar yadda na faɗa, Rara ɗin nan ya zo ya samu ɗaya daga cikin 'yan siyasar Arewa wanda shine na hudu a Najeriya, shine Barau Jibrin. Yaransa suka fito hacca suka ce Barau Jibrin kan ta'adda ne, suka fito suka faɗi maganganu na rashin mutunci, suka ce mai garau, ba wanda ba su faɗa ba. Amma irin waɗanda suke ihun nan saboda ku ƙarya kuke yi, ba mu ga kun fito kuna wannan ihun ba. Sannan a gefe ɗaya, waɗanda suka fito suna ƙaryar banza, ku ne kuka fito kuke gaya mutane cewa siyasa ba ruwanta da addini. Amma a yau saboda an taɓa Malam Isa Aliyu Fantami, idan ma gaskiya ne, ni ban ma yadda shi aka yi waƙar ba yau. Amma saboda a faɗar ku an taɓa Fantami, yau kun fito kuna cewa wai an taɓa malamin addini, ashe munafukai ne ku. To tun da haka ne, wai tun da abin akwai munafunci a ciki, me yasa siyasar ba za a yarda ba duk wanda yake ganin zai sa addininsa a cikin siyasar sai fito ya sa addininsa. Amma saboda munafunci, kafin a taɓa Fantami, duk wanda aka taɓa, kun bar shi a matsayin ɗan siyasa aka zaga, a gurin ku ya cancanci a zage shi, ya cancanci a ci mutuncinsa, ya cancanci a gaya masa duk maganar da aka ga dama saboda ɗan siyasa ne. Amma a yau Fantami ya wanke kafansa ya shigo siyasa, an zo an yi maganar da aka yi, a yau kun fito kuna alakanta abin da addini. To in dai haka ne, za mu ga wanda zai ƙara fitowa ya ce siyasa ba ruwanta da addini. Na rantse da Allah duk girmansa sai mun fito mun ƙaryata shi, mun ce ƙarya yake yi kuma ya cika cikakken makaryaci. Sannan kamar yadda na faɗa, babu wanda a cikin waɗanda Rara, idan ma wannan zagin Fantami, babu wanda bai ba da gudunmawa ba. Mu koma zamanin Buhari, sanda shi Rara ɗin suna tare da Fantami a jam'iyya ɗaya. A lokacin Rara yake zagin su Kwankwaso, a lokacin yake zagin duk waɗanda yake zagi, a lokacin ya yabi Fantami irin yabon da suka haɗa a gurin taro, kowa yana kallo Fantami ya runguma Rara, irin rungume wadda su waɗannan ƴan kuci kuma malaman da kuke magana kan Fantami, na rantse da Allah yau inda Rara yabon Fantami, na rantse da Allah wallahi sun matallahi kowa yana ƴan kuci kuma da ba ku isa Fantami ya waya da ku ba, wallahi tallahi Rara sai ya fi ku kima a gurin Fantami, domin irin rungumar da Fantami, irin yadda Fantami in ya je gaban Rara a kafin su raba jam'iyya, yadda yake tsayawa ya natsu, wallahi ya sha bamban da irin yadda ku waɗannan ustazan da kuke wani hayaniya a social media, wallahi Fantami yake kallon ku. Saboda haka Rara wallahi yau da wake Fantami yayi, ya yabe shi, na rantse da Allah ko banza a banza ne, Fantami baya ta taku, wallahi tallahi Rara na rantse da Allah na sai ya fi ku kima. Amma a yau, a lokacin da sun taɓa haɗa jam'iyya da Rara yana rashin mutunci, Fantami bai iya hana Rara ba. A yau shine Rara ya zo ya yi abun ya faɗa kan Fantami, shine yanzu su ƴan Fantami sun samu gabar da za su fito su yi mutane ruba. Wallahi ƙarya ne, ruba ce, na faɗa, na maimaita, ruɗu ne,
kuma sai mun faɗa muku ya rage na mutum wanda duk ya fasa zagi na wallahi tallahi dan haramu ne shi ban yafe min ba saboda haka kuma ni magana ta ba zan janye ba kuma ina nan akan bakana ban yadda Fantami aka zaga ba sai dai in rara din ne ya fito ce Fantami ya zaga kuma an zagi 'yan siyasa jigajigai a arewa an ci mutuncin su rara ya musu duk irin zagin da zai musu me kuka fito kuka yi oh yanzu ne kishin arewa yanzu ne kishin manya ya tashi yanzu ne kishin malamai ya tashi menene ba faɗa malamai ba a social media ba wai rara ba wani irin cin mutunci na zagin cin mutunci ne ba yau malamai a social media na zagin cin mutunci na zagi ta uwa ta uba wani ne ba a yi ashe munafukai ne ku sai yanzu da aka taɓa Fantami saboda an yi wata roba ta banza to wallahi ina nan akan bakana kuma zan ga uban da zai kira ne mun magana akan wannan na rantsi da Allah in ba ina cikakken ganin mutuncin mutum ba na rantsi da Allah sai na zagar zagin tsaman nama saboda haka kuma ina nan kan bakana ba abin da ya shafe ni idan da gaske rara Fantamu zagin Fantamu yayi a wakar can inda gaske na faɗa na maimaita wannan zagin bai da bambanci da zagin da rara yau Barau Jibrin bai da bambanci da zagin da rara yau irin su Kwankwaso irin su Shekarau irin sauran dan mutanen da rara ya ci mutunci a baya wallahi wannan zagin bai da bambanci ne a gurina ɗan kuka ce da bambanci munafiki ne kai ƙarya kake yi ɗan kamfen ne kai kuma mun gano ka kuma mun faɗa mun maimaita ƙarya ce kuma mun faɗa saboda haka ya rage naku da abin da mutum zai in ya daga kafa wallahi ni ban yafe masa ba amma mutum ya sani na rantse da Allah duk wanda ya kafe ni ya faɗa mun maganar banza na rantse da Allah daidai nake da shi kuma zan kafe shi in gaya masa wata tafita wannan shine idan kunnan mutum ya ji gangar jikinsa ya tsira wannan shine karshen magana ta da ku